Me yasa ake ba da ilimi? A cikin darasinmu na farko mun yi bayanin dalilai na ɗaya da na biyu na bayar da ilimi. A darasin yau za mu yi bayanin dalilan ba da ilimi na uku da na hudu kamar yadda kundin tsarin ilimi na Najeriya ya tanada. Assalamu alaikum, sunana Aminu Isa Waziri. Dalili na uku na ba da ilimi shine koya wa ɗalibai dabarun amfani da gaban jiki. Koya wa ɗalibai dabarun amfani da sassan jiki na ɗaya daga cikin dalilan bayar da ilimi. A duk lokacin da mutum ya yi amfani da ƙarfinsa ya kuma jure har ya kammala aiki daidai, wannan shi ake nufi da ilimin amfani da gaban jiki. Hikima ta amfani da gabai da yin amfani da hikimar na inganta lafiya da ƙarfin jikin mutum da ba shi damar yin ayyuka daban-daban. Ana fara koyawa yara tun suna ƙanana a nasare yadda za su yi amfani da gabansu ta hanyar ba su aikin rubutu, shafa kala, shirya abubuwa, gwaji, yanka da ninke kaya. Bukata a nan shi ne hannaye da 'yan yatsun yara su yi ƙarfi su kuma iya sarrafa su domin yin aiki. A yayin da ɗalibai suka ƙara girma suka je makarantun gaba, za su koyi dabaru iri-iri na amfani da gaban jikinsu a darussan lafiya da motsa jiki da kuma gasar wasanni daban-daban da za su yi. Wasu daga cikin waɗannan dabaru sun haɗa da gudu, tsalle, daidaito, rarrafe, hawa, ɗagawa, kutsawa, ɗauka, jifa da kamawa. Waɗannan dabaru na ƙarfafa jikin ɗalibi, su tsawaita juriyarsa, su kuma ba shi damar motsi a sauƙaƙe da sauri da ƙarfi domin kammala aiki. Kana buƙatar waɗannan dabaru domin kammala aikinka idan manomi ne kai, kafinta, makanike, likita ko magini da dai sauransu. Dalili na hudu shine a koya wa ɗalibai tunani. Sanin yadda za ka yi tunani na nufin sanin abin da ya kamata ka riƙa gaya wa kanka a cikin ranka, da kuma sarrafa yadda kake ji a cikin zuciyarka domin samun nasara a cikin abin da ka sa a gaba. Kyakkyawan misali a nan shine ɗalibin da ya faɗi jarabawa amma sai ya hana wannan ciwon takaicin faɗuwar ya karya masa zuciya. Ya riƙa gaya kansa lallai ya kamata ya saka himma da ta fita da akan karatu, sannan ya mai da hankali ya karatun da gaske, ya sake yin jarabawar ya kuma ci. Koya maka yadda za ka yi tunani na ɗaya daga cikin dalilan bayar da ilimi. Tun ɗalibai na ƙanana a nasare da firamare, malamai kan sa su ayyukan da ke inganta tunaninsu. Idan kana ta yin kuskure a spelling, malaminka ya ce da kai ka yi ta ƙoƙari wata rana za ka ƙware. Yana ƙarfafa ka ne ka riƙa tunanin idan ka sa himma za ka iya ka kuma ƙware akan abin da ke baka wahala. Idan malamin ka ya taimaka maka ka warware matsala ta lissafi alal misali, bayan kai kana tunanin ba za ka taɓa iya warware ta ba, yana nuna maka ka rika tunanin kowace matsala a matsayin abar da za ka iya magancewa. Akwai hanyoyin tunani da dama da ɗalibai za su koya a makarantu daban-daban daga firamare zuwa jami'a, da suka haɗar da na farko, gaya wa kanka magana da za ta ƙarfafa maka zuciya a yayin da kake cikin halin wahala. Na biyu, tantance abin da kake so ka zama ko ka samu a rayuwa da mai da hankali wajen nemansa. Na uku, tsara rayuwarka a daki. Na hudu, mai da hankali akan abin da ka sa a gaba. Sannan na biyar, hangen nasara a rayuwa a cikin zuciyarka. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa ake shirya gasa daban-daban tsakanin ɗalibai kamar quiz, debate, spelling, essay writing da wasanni shine a ganar da su yadda za su rika tunani domin samun nasara a al'amuran rayuwa. A cikin darasi na uku za mu yi bayanin dalilan bayar da ilimi tun daga na 5 har zuwa na 8. Wassalamu alaikum.